Diesel, me za ka iya cewa akan Ganduje? Na goggo ya ci dala. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Mai girma gwamna, wai abin da Diesel ya faɗa gaskiya ne? Kowa ya san ba haka bane. Wayo! To mai girma gwamna, dama ka san shi ne? Ban san shi ba kafin wannan lokaci. Yanzu ka san shi kenan. Kwarai da gaske. Ya ɗebo ruwan dafa kansa. Me za ka iya cewa akan shi to? Ya ɗau ɓangare a wannan harkar. To mai girma gwamna, a yi masa afuwa. Ai ka san tuntuni nake cewa ni tawakkaltu ala Allah. Mun gode. Diesel, ka ji yadda muka tattauna da gwamna har ma ya ce ya yafe maka. Baba ni fa ba ruwa na following trend zan yi kawai. Diesel, ka ba shi hakuri. Sai dai da abin da zai faru ya faru. To ina ganin yana da matsala. Confirm sai hakuri.